Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi na fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Ban karmu da wannan safiya ta asabar. Alherin da ke cikin wannan sahiya, Allah mai rahama mai jin kai. Allah mai rahama mai jin kai, Allah salamu da alherin da ke ciki. Aka san haka Allah ya kare mu da karewar shi. Albarka annabi da alqur'ani. To masha Allah jama'a. Yau ne muke takwas ga ranar da aka juyin mulki, ranar asabar. Ranar asabar rana kamar irin ta yau. A ranar yau ne sojojin Benin karfe 3 na daren yau a yau asabar suka shiga aiwatar da shirinsu na juyin mulki, inda suke ci gaba da kama wasu manya-manya wanda ya kamata a ce sun shiga hannunsu. Karfe 3 na dare ranar lahadi 7 ga wata suka fita suka sanar da cewa sun kifar da gwamnatin talon. Yau kwanaki ɗaya kwana 8 yau kenan daidai ranar suka hutu suka yi declare kenan, ya ba da rana ta 7 ranar lahadi kenan shine suka sanar da cewa sun amsa. Jama'a mu 'yan adam ne, kuma mu masu hankali ne, mu masu tunani ne, mu da hankalinmu ba a wanda zai iya yawo da hankalinmu sai in mun so. Wannan rudani na 'yan siyasa wannan daman sun saba abinsu da sa mutane al'umma cikin rudani don cimma wasu gurinsu na rayuwarsu, na kansu da kansu, na gyaran kansu ba na gyaran talakawansu ba. Jama'a yau sati guda tun daga ranar lahadi ya zo litinin da ake ta gaya mu cewa ECOWAS da ƙasar faransa sun kai sojoji don tabbatar da maido demokrasiya a cikin Benin. Jama'a ku tsaya ku duba, mu tsaya mi hankalinmu, mai aiki da hankalinmu. Wai ni abin da nake tambaya a game da juyin mulkin nan da aka yi, a game da niyyar da tarayyar Najeriya suka ɗauka da sojojin faransa da ECOWAS, wai dan Allah ina talon ne yake? Kun faɗi ma al'umma kun amshi mulki, to kun munji kun amshi mulki, to dan Allah mulkin nan da ku amsawa kuka ba mulkin nan, kuma wanda kuka ba da ina yake, wanda kuka ba wani mutum ne kuka ba? Mu da yanzu mun san talon bai hannunku. Wataƙila harin da kuka kai wajen bugun da kuka yi tsakaninku da faransa ku ritsa da talon, in ku ritsa da talon ba to talon yana hannun sojojin Benin. Amma kun cika sako wasu bidika na ƙarya, duka mun sani ƙarya ce. Mai goyon bayan sa ma ya goyi bayan sa, ba mu hana ka tai, kai ma ra'ayinka ne ka tai kai, amma ƙarya ce ba a mushi mulki daga hannun sojoji ba. Talon ina yake? Mu shine abin. Wannan bidika da kuke ta sayowa kuke so ku yaudara da su, ba ku wanke kanku a wurin al'ummar Benin, ba ku wanke kanku a wurin al'ummar duniya, bayan kanku ma da kusa cikin kumiya. Kun tahi da niyyar ku ceto wata ƙasa, kun te kun haɗa tarko, kun haɗa cikin kumiya. Ƙasa mai zaman kanta, ƙasa mai 'yancin kanta, ƙasa masu tare ƙasarsu, masu tsarin ƙasarsu, kun je kuna so ku wargaza musu ƙasa saboda kun kasa gyara wasu naku ƙasashen, kun kasa gyara naku ƙasashen. Wannan shine ake yi. Mu a yau abin da muke so, dan Allah mutane ku tsaya ku, wannan bidikan duk da ake sa billahi lazi ƙarya ce. Yau ina shugaban da aka ce an amso demokrasiya, ina yake? Su gwada shi, su nuna shi a duniya live, uban kowa ya gan shi a cikin duniya. Mu shine mallakin mu, amma an ce an yi juyin mulki kun ce ba ai ba. Kun muto kuna zagin mutane, kuna gaggaya mutane, ba shi bane hujja wannan. A'a, ina yake shugaban da aka ce an amshi mulki, an mai da demokrasiya inda take? Kai jama'a mu da hankalin mu ba mahaukata bane, kuma mun san Allah, mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san addinin mu na musulunci, kuma Allah ya ba mu hankali, ya ba mu komi. Ba wai mu kaɗai ba ma, su ma kristotin suna da hankalinsu, suna da addininsu. Ba wanda za a iya yaudara a wannan zamanin. To kun ce kun amsu, to wai ni in ina bin kama na ji ka ce mini ka amsu wannan demokrasiya, an maida ma wannan shugabanci, to ka gwado shi man cikin mutane a ganshi. In di abin gaskiya ce, gwado shi ka ce wannan shine shugaban, gashi nan muna tsare da shi live, gashi kowa ya ganshi. Shikenan kowa ta yi uzurin shi. Amma kai baka amsu ba shugaba, kai baka dora shi ba, kai ka kai hari ka yi wani abu, ko ka kashe shi ma ba a sani ba, kuma ko bai hannunka, ko kuma yana hannun soja, ka zo kana ta karci da rubidika da mutane sun dige sun jima da ganin su. Wannan bai zama hujja jama'a. Wannan dukkan wani kiraye-kiraye ƙarya ce.
a yau mu muna so a tabbatar mu da cewa duk wanda yake gardama cewa an amso demokrasi, an maida demokrasiya a Benin, an kai doki a su a Benin, an amso to ya gwada mu shugaban live duniya ta ganshi kawai. Ita ce magana ta gaskiya. Wannan duk tsahin bidika da kuke tura wallahi duk ƙarya ce. Duk ƙarya ce. Jama'a ai fortajen wannan bidiyon su ma kaɗan insha Allah muna nan muna ta bibiya kuma za mu kawo abin da ma yayi wannan. Mu da hankalinmu da tunaninmu ba wai kwakwallo mu sun kibɗe ba ne. Masu son kuɗi a TikTok suke ga cin ribar TikTok su suke bi yi ma ƙarya su ta yi ta ƙarya su wannan dan su samu kuɗin su. Mu ba mun zo TikTok bane da neman kuɗi, a'a mu gaskiya ce muka zo a tsaga ta kawai. Shugaba kun ce kun maido demokrasiya, ina shugaban yake? Shikenan kawai. Ƙaryar banza ƙaryar wuyi ana gaya mu kuna hutawa kuna zagi mutu, ba shi bane zagi bai kawo huta. In zage ka ko ka zage ni, ban zagi wani wanda ba musulmi ba, tana musulmi dan uwana in zage shi, miye zan karu, miye riba ta yau? Menene yau ni dan Nigeria ne ko na zage dan Najeriya? Dan Najeriya ya zage dan Nigeria, miye riban mutu? Ga ya mana alfana a cikin abin da muka ci. Kawai abin da muke so da mu da ku, an ce an maido demokrasiya, to an maido ta yau kwana 8. To don Allah ina shugaban yake live kawai a gwada mu shiga shugaba ya zo da shugaban an gwada shi duniya ta shikenan kawai. Allah bai yi ba juyin mulki kuma babu wani zuwa zan mu iya maida shi ba in an maida shi. Kuma an sauke shi ba mu da ƙarfin da zan mu je mu maida shi. Ba shikenan ba kawai. Assalamu alaikum. Ai farta ba bidiyo ta yi a raba mu da ƙaryar banza ƙaryar wuhi kawai. Taron yan banjo kawai yau. Assalamu alaikum.